Do you have a pen? Kana da alkalami? Yes, I have 2 pens. Ina da alkaluma guda biyu. Is your pen blue or black? Shin alkalaminka shuɗi ne ko baƙi? My pen is blue. Alkalamina shuɗi ne. Can I use your pen? Zan iya amfani da alkalaminka? Yes, here it is. Ga shi nan. Where did you buy this pen? A ina ka sayi wannan alkalami? I bought it from shop. A shago na siye shi. How much did it cost? Nawa ka siye shi? It cost me 100 naira. Na siye shi naira 100. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin naira 4,500 ne. Idan kuka sayi littafin za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, to za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.